suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kara sauri wajen tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala rislikuma a kusassauta innaha safiya mata ta ce manzon Allah ba dama mutum mumini zai yi manzon Allah tunani mara kyau ne. Mumini ba zai yi manzon Allah tunani mara kyau ba, amma manzon Allah sallallahu mu ake son mu koyi wani abu daga wajen nan. Ce a ku dakata innaha safiya, suka ce ya ma'aikin Allah haka sai kan faɗa mana ita a'a domin inna shaytana yajri min bani adam majrad dam. Shaytan nan duk da cewa ni ne kuka gani, amma shaytan ba yana gudana ne a jikin dan adam, a duk magudanan jini shaytan yake gudana. Zai yi a lokacin da ai manzon Allah ne za a wani tunani mara kyau bai san masa ba. Shaytan ya zai yi wa shaytan la yazalu bihim hatta yubris fihim ma la yaliqu bi rasulillah. Zai yi wa shaytan ya yi ta mulazaman su da wannan abin da suka gani, hatta su fara tunanin abin da bai dace da manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne Umar radiyallahu ta'ala anhu warda yayi gargadi ga mu'minai cewa to yanzu babu wanda yake da license din da wanda ya ce akwai imani a zuciyar da ya za a gane shi wai faɗa mai manzon Allah ne kadai ke wannan, kuma yanzu babu shi. Da haka kowa ya sani duk mutumin da ya aikata wani abu na munafurci za mu mai mu'amala irin mu'amalar da ake wa munafukai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kullu yusibana illa ma kataba Allah lana. Ya kai ma ikin mu ka sanar da su ka ce lallai babu abin da ke samu, babu abin da zai same mu. Wannan abun hasana, wannan abun abu ne mai kyau ya same mu, ko ko wannan abun mara kyau ne, wannan abun mai daɗi ne ko kuwa mai ɗaci. Illa ma kataba Allah lana, ba ce abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta mana. Abin da Allah ya rubuta mana shi zai kasance da mu. Da haka wai ko kuna shigar hali na bakin ciki da damuwa da kunci idan alkhairi ya same ku dinnan, ai alkhairin nan bai tashi samun ba face bayan Allah ya rubuta ya same ku. Sa'annan idan musiba ta faɗo kuka kasance kuna yin murna, kuna yin farin ciki dinnan, to ai wannan musibar bata tashi faɗon mana ba sai da Allah ya yi, sai da Allah ya rubuta. Dan haka mu mu'minai ne, duk wani abin da ya same mu daga wajen Allah yake. yace huwa maulana